wuce wannan hanyar ba ina so ga moto dan ubanka. Baba, wani kira ne mashin a rana ne yanzu. Malam bawa ina za ka taka da wannan biki? Wallahi malam Barau. Shi kana ne zai kai da gurin shi a wannan nan. Maciya amana azzalimai. Ni zai je manyan shugabannin nan azzaliman mutane wanda su gaji arziki ba. Ban jagora iye. Bawon gurmi ka sassabar mu ce kan zaben jagora iye. Allah malikal mulki tutal mulki man tashawa akan mulki. Allah mun yi zaman dirshan ta makara fitila a lokon alkoki. Sai aka damu a raurayar Allah na muna bukatar jagora iye. Bawon gurmi ka sassabar mu ce kan zaben jagora iye. Sallu alaika Rasulullah dan Amina mafi tsarkin jagora.